Kin ga kuwa ta biyar ai ita ce Ramlatu wanda ake bata laƙabi da Umma Habiba, yar gidan Abu Sufyan sarkin Makka. Ramlatu sannu ya Ummu Habiba, matar manzon Allah, sannu Ramlatu yar gata. Warai ma kuwa ai ta ma ya kawo tarihin ta. Ramlatu sannu ya Ummu Habiba, matar manzon Allah, sannu Ramlatu yar gata. Ya ce agun sarki na Makka, Abu Sufyanu, Ramlatu ya zama asalin suna nata, ko kuma Hindu, ta yi auren farko kafin manzon Allah, sunan mijinta na farko ne Ubaidullahi, ɗagun Jahash ne, sannan kuma sai ta aure Rasulu abban sinana, masoyin ranmu manzon Allah. Ramlatu sannu ya Ummu Habiba, matar manzon Allah, sannu Ramlatu yar gata. Kai, amma kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dace da rayuwarsu.